Hadiza Gabon, Na'am. barkanki da kasancewa tare da ni. Barka dai. Hadiza Gabon, Na'am. wai asalinki ke yar ina ce? Yar Africa ce. A'a, Baka ga ko a profile ina ba akwai tutan kasashe guda 4. wasu sun ce ke yan Nijar ce, wasu sun ce ke yan Central Africa ce, wasu sun ce ke yar Gabon ce, wasu kuma sun ce ke yan Najeriya ce, wasu kuma suna miki gori ke ba yar Najeriya ba ce. To, ni dai ko ina ce, kuma duk kasashen nan da ka lissafa duk can ce. A'a, to ya aka yi haka ta kasance? To, duk iyayena sun bi ta wurin, kakannaina sun bi ta wurin. Yare nawa kike ji yanzu? Ba yawa. Waɗannan ƙasashen da kika lissafa da na lissafa miki wajen guda 4. Na san ƙasashen nan suna biye da mu a cikin wannan shiri na abokin hira. Hadiza Gabon. Na'am. Ina jin daɗin tattaunawa da ke. Wallahi ni ba haka. Ina ga 'yan kallo ba sun ji daɗin wancan bidiyon. Na san kuma za su ji daɗin wannan ba. Hadiza Gabon. Na'am. Akwai matsaloli da yawa da suka shafi al'umma kai tsaye. Wace matsala ce tafi damunki da take shafin al'umma kai tsaye? Tarbiya. Ta taɓarɓare. To wai laifin waye ne Hadiza Gabon? Laifinmu ne baki ɗaya. Ya kamata a haɗa a gyara. Sosai da sosai. Da shugabanni da iyaye da mu 'ya'ya da kuma matasa. Al'umma baki ɗaya. Hadiza Gabon. Na'am. Idan kika kalli matsala musamman irin ta 'ya mace, ya kike ji a ranki? Zafi saboda 'ya mace ce ne. Idan ɗa namiji ne kuma fa? Su ma suna facing matsaloli. Ka san society da muke ciki mun fi kallon matsalolin da suka shafi mata. Saboda ka san dama mace mai rauni ce. So duk wani abin da zai faru da ita, nata zai fi sama. Gaskiya ne. Hadiza Gabon. Na'am. Na san kin ga matsaloli kala-kala. Kuma kin ga matsaloli iri-iri. Wasu matsalolin sun saki kuka. Wasu matsalolin sun baki takaici na me yasa irin waɗannan abun ke faruwa. Kin ga mutane da yawa waɗanda kika taimaka, ni na sani. Wai me yasa idan kin taimaki mutane ba kya so a dinga faɗa? Saboda me zaka faɗa in Allah ya yi maka arziki, me yasa dole abin nan muna roƙon Allah kuma yana yi mana. Gaskiya ne. To saboda kayi wa wani, ai dama kayi ne saboda Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne. To kayi saboda Allah, me yasa kake so ka je ka faɗa? Gaskiya ne. Bai da amfani. Gaskiya ne. Hadiza Gabon. Na'am. Ƙasashe nawa kika je a duniya? Talatin da takwas. Ƙasashe 38. Amma ya za ki kwatanta irin yanayin ƙasashen da kuma yadda muke rayuwa a nan Najeriya? Kowace ƙasa tana da yanayin rayuwarta, sannan kuma kowace al'umma tana da yanayin rayuwar da take yi, kuma ba za ka iya canza ta ba. Rayuwa a Najeriya ne da 'yan Najeriya. Rayuwa a wata ƙasa su ma suna da al'adarsu, suna da abubuwan da suke yi, da ɗabi'unsu da komai da komai. Kuma kowace ƙasa, idan kai ɗan ƙasan ne zaka ga cewa zaman da kake yi da yanda ƙasan ta zo maka da dokokin ƙasan ya yi maka saboda a nan kake. Don Allah a daidai wannan gaba zan so a cikin gaida 'yan uwanmu Fulani na duniya da yaren Fulanci. Me kake so in faɗa? Ina so ki ce musu. Ke sunanki Hadiza Gabon. Sannan kuma kina tare da masoyanki na duniya a duk inda suke. Sannan kuma kina shaida wa 'yan uwa Fulani. Kina jin yaren Fulancin nan. Mi don na fulfulde Usmanu. Mu andiam fu andi mi do volwa fulfulde. Na ko mi viya tawon mi viya a min indiam Hadiza Aliyu ko Hadiza Gabon mi pullo da am pullo baba am pullo. To ala ya andi mi pullo. Ko adi mi wara mi yecca himɓe mi pullo voldeje mi volwata sare amin ma fulfulde on. Hausa na mi ekkiti on na. Masha Allah. Hadiza Gabon. Na'am. Wallahi wannan tattaunawa ta ina jin daɗi. Ni ba haka. Amma Hadiza Gabon kin san wani abu? A'a sai ka faɗa. Ƙasashen nan da kika je, kin taɓa haɗuwa da wani ɗan fim na ƙasan? Ko kuma baki taɓa? Na san dai kin taɓa zuwa America. Na je America amma mun haɗu da 'yan fim amma ba sanannu ba. Amma kuma da muka je ƙasar da muka fita irin yawon buɗe ido, mun ga wasu da suka gane Alinu, da sun tunda an gane Alinu ai an gane mu baki ɗaya, so mu ne aka gani and then aka ga ɗaya daga cikin mu kuma mun ji daɗi. Amma gaskiya ban taɓa haɗuwa da sanannen ɗan fim ba. Allah. Allah. Kama Hadiza Gabon,
wasu da yawa sukan kushe Najeriya, musamman waɗanda suke zaune a Najeriya. Ke da kike fita waɗancan ƙasashen, ya kike ganin 'yan uwanmu 'yan Najeriya da suke zaune a wancan ƙasashen, su ma suna jin ba sa so su dawo Najeriya? Usmanu, kana ji? Nakan faɗa ba? Ɗan Najeriya, he's blessed. Ya gode wa Allah. Wallahi. Idan ka san yanayin da wasu ƙasashe a Afirka suke rayuwarsu, in ka dawo Najeriya za ka ce alhamdulillah. Ta fahimta? Sannan kuma a yanzu a zamanin da muke ciki da Turai ɗin da Afirka ɗin da ko'ina a duniya, duniya ta zo wani yanayi ne a ko'ina ana jin zafi. Sai dai kawai na wani ya fi na wani. Wato matsalar tattalin arzikin na ya shafi kowace ƙasa a duniya. Ya shafi duniya in general. Da za a ɗauki ɗan Najeriya a kai shi Kamaru yanzu, ko Gabon, ko Niger, ko wata ƙasa, shi ma zai tarar da su da nasu matsalolin. Hadiza Gabon. Na'am. Na taɓa zuwa ƙasar India. Da na je India, wato abin da zai baki mamaki, wallahi ranar da zan dawo Najeriya ji ne kamar zan shiga aljanna. Ina gaya maka, in na yi sati biyu a waje ina ta tunani, idan na ga na doso na shiga airport, daɗi nake ji zan dawo. Wallahi duk wanda ya kira ni ya ce wai me za a yi maka, sai na ce a miki gida kawai, tuwo, shinkafa. Wallahi. Hadiza Gabon, a daidai wannan gaba za mu gintse shirin nan saboda su ma masu kallon mu za mu ba su dama su dropping mana comment din su a comment tambaya, sannan kuma su gaya mana wace irin tambaya suke so a tambaye ni. Amma dan Allah ku raba ni da me yasa kika rame. Assalamu alaikum. Masu kallon mu